Show of record. Tafiya ta tafi ƙaryar banza ƙorafi Faisal mai kare ka makaran ka ga zaki mai dafi Faisal kai dogaro da Allah ya ma tallafi Faisal babu ka babu malam ba kayan tsafi mai Allah da manzan Allah ka tafi Faisal mai shugaban ƙasa Tinubu baitin zarrafi shugaban ƙasar mu Najeriya mu ja gaba mai gandu da tiyaman ɗin fati babba APC jam'iyyar mu mai kawo ci gaba Honorable Faisal SA inna gandu ja uba murna muke ka samu matsayi babba member a committee biyo ni dan kuje kwalejin horas da sufurin jirgin ruwa congratulations ɗan ƙasa suke ta ma well done thank you shugaban ƙasa mai na ta godiya mai girma Umar Gandu da mu ƙara godiya mujahid mai waka baitoci nake ta ma jagora na kwarai mai kishi kwarai mai kyauta kwarai bai rowa sarai Allah ya ƙara girma ya ƙara lafiyar ka ga namijin maza dodon makiya da samun matsayi Allah ya ƙaro ci gaba Ga namijin maza dodon makiya Honorable Faisal murna mun taya ka da samun matsayi Allah ya ƙaro ci gaba. ga namijin maza hayya Ga namijin maza dodon makiya dodon makiya. a waƙar jalla za na sanya farko Faisal murna muke. domin waƙar ina ya tayo karko Honorable Faisal murna muke. wani gwarzo zan yi ba Allah ban yi iko Honorable Faisal murna muke. jarumin maza magauta kara gargaza tushen su ka ruguza nutsuwar su ka girgiza matsayin da Allah ya baka ba mai kwacewa hayya Ga namijin maza dodon makiya Honorable Faisal murna mun taya ka da samun matsayi Allah ya ƙaro ci gaba. kai duwa da shanka Allah ne rabba Honorable Faisal murna muke. addu'ar iyaye ta saka kake gaba Honorable Faisal murna muke. daga SA sai ga ka a kwaliti a sahun gaba Honorable Faisal murna muke. na horar da sifirin jirgin ruwa na gari Najeriya na bahari da jagora na gari jajircewar ka ce ta sa tafiya ta tafi kullum kake ci gaba Ga namijin maza dodon makiya Honorable Faisal murna mun taya ka da samun matsayi Allah ya ƙaro ci gaba. dole mu tai da kai sarkin yaƙi Honorable Faisal murna muke. jajirtacce ka dace da mulki Honorable Faisal murna muke. gwarzo ke sarrafa kayan yaƙi Honorable Faisal murna muke. ga Faisal gwarzo sannan kuma jigo ga al'umma bango dole mu ce maka shago nufin Allah ya baka ba wani mai karba ba za ku afi ka ba Ga namijin maza dodon makiya Honorable Faisal murna mun taya ka da samun matsayi Allah ya ƙaro ci gaba. mai fara'a wani iya kyauta Honorable Faisal murna muke. mai alkari kuma ya maimaita Honorable Faisal murna muke. inuwar da al'umma suke rabarta Honorable Faisal murna muke. shi yasa kake gaba rowa baka san shi ba ke ta ba halinka ba kin jama'a ba ɗabi'unka ba ga cika alkawari san baka san yaudara ba Allah ya karo haiba Ga